a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka tura sabon dauka. Babu hujja, babu dalili ko na muskala zarratin idan har a lokacin da tsohuwar gwamnatin baya shugaban hukumar tace fina-finai Sama'ila Afaka har zai iya kama mawaka da 'yan fim dan suna kare muhibbar Kwankwasiya da muhibba da mutuntaka da girman injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma yanzu a waye gari a irin wannan sabgar a ce ga wasu sun zo suna taɓa muhibbar injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan hukumar fa akwai ta ba babu ita ba. Idan har ta gaza to muna kira ga hukumomi da su taimaka su shigo gurin gyara ba don kuma domin mutane sun fara fusata akan taɓa muhibbar injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ake yi da 'yan Kwankwasiya. Mutane ka iya ɗaukar mataki da hannunsu in har hukumomi ba su shigo ciki su sun ɗauki mataki don a yi takilan ɗin cin mutunci ko wulaƙanci ko cin zarafi ba. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba ma kallon sa a siyasance, mu muna kallon sa a matsayin uba, mu ƴaƴansa ne, shi ubanmu ne. Don haka duk inda muhibbarsa take da girmansa da kimarsa dole sai mun yi ƙoƙari mun kare mutuntakarsa. Wannan shine muna kira ga duk wanda suke da ruwa da tsaki domin hukumar da muke da ita ta gaza ba za ta iya ɗaukar mataki ba. Ya kamata a fito a ɗauki mataki. In ba haka ba mun fusata mu ma sai dai a yi uwa kwance kuma ya kwance. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tare da suka kai tsaye ga miji mazan jiya. Mai sun farkware soja sallah amma wanda dan giya. To dukkanin wargi na zai ba ya wuce wuya. Mai katon ciki san kwado mai yi baitin da gafiya. Haba kai mai shirin ɗebewa gunsuwa kai yi ajiya. Daga kanku an gama bashi ba za mu daɗa ba ku barbarga. Ayya Allah mu sake faɗa musu ga dodo. Jami'a babba. President a singa su wannan baitukan jarumi nake. International musician